nawa. Sarkin sarakuna mai daurawa in ya naɗa ba za a cire ma ba. Aikin da wuya a ciki ni ban ga abun kushewa ba. Karki na ganin narke nawa haka ba zai zamo na laifi ba. Na saba baitika in zan tsara sai na yi gaisuwa ta na ƙara. Mijin Khadija mai kyawun sura mai kamfanin da komai ya tara. Da an faɗe shi ce ne ba saura ba za a samu mai tankawa ba. Aikin da wuya a ciki ni ban ga abun kushewa ba. Karki na ganin narke nawa haka ba zai zamo na laifi ba. Ga tambayar da zan wa al'umma wai me yasa mutane ke fama da son su dinga wa jama'a gulma. Sun manta rabbi shi ne mai girma idan ya baka ba mai kwace ma. Da ka nufo su yi ta sama kamar ba sai rike ka da gaba ba. Ga duniyar game shegen faɗi kowa da yadda ke neman kuɗi. Wai me yasa ana mu ake taɗi na wasu bai zamo sabawa ba. Aikin da wuya a ciki ni ban ga abun kushewa ba. Karki na ganin narke nawa haka ba zai zamo na laifi ba. Aikin da wuya a ciki ne ban ga abun kushewa ba. Karki na ganin narke nawa haka ba zai zamo na laifi ba. Muna da karuwai matan banza waɗanda su suke sana'ar banza. Muna da masu bayro koreza cikin su ko da mata har da maza. Muna da masu bin 'ya'yan kaji bata ana daga musu baki ba. Gaskiya ne. Sai kuma ai ta zagin mai waka Menene da sa? ka wuce a fara kwatanta ka har aure ma da kyar wasu ke baka. Kada hankalinka